alaikum masoyana. To wannan dai dutsen guganmu ne na gargajiya tun shekaru da yawa, da shekaru aru za mu ce ma. Shine dai ainihin dutse da ake guga da shi na gargajiya, ba yanzu ne da ake da dutsen lantarki ba. To wannan dai shine da shi ake guga. Ni ma gashi nan zan goge rigata yanzu, amma kuma yanzu ma har yanzu akwai wanda suke amfani da shi. Idan na sa dan fifita wutar, za ku ga masu guga sukan dan yi haka, su dan yi haka da shi, sai kuma a hau guga. Kun ga ji masoyana, kun ga sai a hau guga a goge riga. Kuma har yanzu akwai masu wanki da guga fa da suke amfani da dutsen gargajiyan nan har yanzu. Dutsen gawayi ne za a zuba a hura, ko kuma a ji a ɗibi garwashi na girki, a ɗibi garwashi sai a zuba a ciki a fifita. To da shi ake guga. Har yanzu dai akwai wanda suke amfani da shi ma a birnin, ma akwai wanda ma suke amfani da shi ma, ba wai lallai a ƙauye ba. Na tashi mutum ko kai kamar inda nake gaggawa nan, ina son fita gobe da sassafe, to shine dare yayi yanzu, shine na haɗa gawayin nan na hura in dan goge rigar da zan sa fita gobe da safe. Saboda wutan lantarki ba tabbas ne da ita ba. Yanzu ma haka ba wutan nefa, shine na haɗa gawayin nan. Na ce bari in goge rigata saboda zan yi sammakon fita gobe da sassafe. Gashi nan na goge mama ya fi rigar, ni ready zan goge. Na gani masoya na ko, bari in ƙara fifita wutar dai.